kallo mai zaƙi. Ayyare galubiya, galubiya mai zaƙi. Kallo. Biya galubiya ta nuna ba za a ba ni kwaɗayi ba. Galubiya ina kallo. Ayyare galubiya, galubiya ta nuna ba za a ba ni kwaɗayi ba. Galubiya mai zaƙi na kallo, na kallo. Banza! Lalataccen banza da wofi. Gobe ma ka ƙara leƙen lubiya.